Wato a cikin bidiyon namu ne yau zan nuna ma yanda ake transfer data daga wayan wani zuwa wayanka ko kuma daga wani waya zuwa wani waya. Ko kana amfani da Android phone da bluetooth ne sai ka zo ka yi mistake ɗin data ka sa a ƙaramin a maimakon ka sa a babba. Ba sai ka tsaya canza sim ba, zan nuna ma yanda za ka tura datan daga wannan zuwa wannan. Ko wani ya ce zai tura ma data something like that dai, kun gane. To zan koya ma yanda za ka tura data daga wani waya zuwa wani waya. Amma wannan bidiyon zan yi shi ne saboda ilimi ba wai saboda ka yi amfani da shi ka cutar da wani ba. Kafin mu shiga bidiyon kar ku manta ku yi mana liking, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku danna mana subscribe saboda mun kawo abubuwa masu amfani kuma ku gani ku amfana da shi. Wato kamar yadda kake ga za ka shiga dial code ɗin wayanka ne kamar haka ka danna *321# sai ka danna call. Zai nuno ma rubutu kamar haka sai ka zo ka danna number 2 wato gift data. Idan ka danna number 2 ka shiga kamar yadda kake gani sai ka zo wajen transfer from data balance wato in kana so ka tura daga balance ɗin datan kenan, in kuma kana so ka siya sai ka shiga na biyu. In ka wuce ka ga yanda ya kawo ka, ka sa number kenan a nan, number wanda za a tura ma wa data. Sai ka sa number, in ka sa number kamar yadda kake gani sai ka danna reply. In ka danna ka mayar gashi nan zai baka adadin datan da kake so ka tura sai ka zaɓi adadin datan ka tura. Kana zaɓa in sha Allah in ka tura zai tafi. Abubakar Said TV mun gode.